cikin maza kuma mata masoyiya idan kina gefe na tabbata ba zan sha wahala ba. Kaunar likita na zama mini hujja tsakani akwai na ba saja akan saki yanzu ni na canja kowa ya taba ki zama soja ko in rikidan kuma ninja kauna da saki zan rike soja duba ni da naki kauna duna baki so karki mamaki sai na tura kan daki so mi ko ninke dan nisan kaunar ki kin yoga dan kirki da zama mai daki san ki ya taba jini jijiya akan ki ba na kyamar wuya dole na zama mai baki kariya agun koda mazan waiwaya makiya ai dole sa sun kuya masu salon tafiya ta wayiniya si duku-duku kamar zirgiya da sun ga masoya siziya na garzayo na karkato a gare ki ke cetawa shaƙi rayuwa na baki don kulawa su kare ba kauna na damke ba rabewa zamto ni na kina wane zan rikewa a bar sona muradina kina raina taho zauna mu tattauna so ba barna san kiya hadirai ya zama cikwallon fashi kina gefe na wa bani bacin haushi kaunar ki tana rai jiki take rarrashi da kin nesa da ni raina kamar garwashi da daɗi muryar ki labbazin ki da taushi ne a so ban fara komai ba dan ba wata ya da zan duba ba zan fishi a dare da rana ba kaunar ki ni ba za na yasar ba zan so mi shige si mi shara ba daɗi na jiya miki yau na sadan ba ba za na yarda da tsegumin wasu ba ni kanki ma ban ba